kuma ga ciki kuma ga ramakon azumi. Mala ya hukuncinta? Allah bai kayyade lokacin ramuwan ba, shi an samu soki. Na'am. Shi fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ukhra. Na'am. Saboda ka Allah ya ce fattakullah mastata'tu. Ta yi yau in ta gin ta galbe ta ajiye ta ringa kirga mun ta sa adadin tun tana lafiya tana nan da rai. Kuma ba dalilin da ya ce ba za a warke ba. Kuma nasi ya nuna cewa an warke a Rama. Amma malaman da suke garaje ta ji ta yi ciyar wannan kure ne tun da nasi ya zo ne karara. Shan Rama shi kuma an samu soki. Kaddara ba ta samu soki ba har shekara 10 Allah ba zai kama ta ba. Amma ba dama ta ji ta yi ciyarwa shi wanda ba ta iya ramuwa ba. Ko an ce wannan cutan ba za a warke ba kuma ba wanda zai faɗa ba Allah ba. To saboda haka ta hankura ta ringa rama ɗaya in ta samu dama. Ko na shekara na wanta ta ƙara ma har Allah ya abin da ya zo mata. Wannan shi ne rajin kawai.